bata sha ba, wallahi ruwa bata sha ba. In dai ni nan wal Allah duk wanda ya min kankara shi ne masa na itace. Ni to turu ranar banza mata da balanta ranar gara ita. A banza ma ne masifa balantana an zumburo ni. Idan na rasa aikin yi, na rasa abin yi, sai ci kai na asibiti. Saboda dai na warka jami. Goga nawa waye taba min kai ne? Ni da wannan dan takoyin mun gama wahalar mu ran katakaf wasu aka nada shine sarki. Amma kuma nan ka fita da tabbacin kai za a nada. Ha ayo kuma mun ba kuma ba. Ai rigima daga nan hata ta sara. Wallahi mun daura kenan gaba mun fara yi kenan. Amma alaikum salam. Kai gona. Babu lafiya na ji kana ta daga murya haka. Gaba da ni da handana. Dangin ran kataka gaba daga nan hata ta sara. Mun daura ta. Kuma ko bayan raina ku ci gaba da ita. Saboda me yawa? Kawai wai mun sha wahalar banza an ja naɗa shi ne sarkin Bori. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baba ai an raba ka da aiki ne wannan. Wannan abu ne da tuntuni ya kamata dama a ce. Fatan mu shine a ce an daina wannan haka. To. Ina jin ka babana. Kunne na za ka rike saboda magana ta furatsa ne. Tunda kai ka haife ni. Rike min kunne na. Ba haka bane ba gaskiya fa nake faɗa ba. Harka borin nan ba kyau haramun ne wallahi. Ko a ofis ka taɓa jan ce no? Manyan na raka takarda ta taɓa zuwa gaban su sun ce no hidis! Ha? Ba haka bane. To yayi. Kana ga daga yau ne? Shege fuska wa an jika te ba. Ha? Yaro ne ina masa maganar na wai da yace alhamdulillah. Yana jika san wani mahi ya taka mu a nan dina. Haka na ji. Ha? Da rago maman nan ne? Dumami? Eh. Aljanin ba su baka ba ne? Aljanu ba su ba. Sai ka ce raƙuma. Bana. Tunda ta faɗa ce. Ba ma rasa aikin yi. Yamma ta yi ko? Aka hau kan